gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Sai in ji an yaye min dukkan wata damuwata. Na shiga wata sabuwar duniya na annashuwa da jin daɗi. Ai wannan shi ake kira da zallasu. Kuma idan wannan ne nawa ya ninninka naki so 1000 marara gashin kinkiya. Allah haske na? Domin ni kullum ba ni da wani burin wanda ya wuce marayi da ke gida ɗaya. Maganar ka ta zo daidai da nawa domin kuwa ka yi sara a bakin gaba. Bakin gaba? Na tabbatar da haka. Sannan duk abin da kake faɗi na yarda da shi. Amma ina so ka yi min wani alƙawari guda ɗaya. Ina jinki. Allah ya sa dai ba matsala ba ce. Matsala ne sosai kuwa haske na. Matsala kuma? Tabbas matsala. Kai dai gashi an bugo waya ana son magana da kai. Bashi. Ban da lokacin ba. Ina jin ki Salma. Gaba ɗaya kin dakatar min da dukkan wani tunani na. Kowace wayewar garin safiya da zillimi nake kasancewa tare da fargaba a cikin zuciyata. A maganar gaskiya, a koda yaushe ina tausaya ma kaina. Ina gudun ranar da wata za ta raba ni da kai ko kuma ka guje ni. Wallahi san da nake maka yayi ma zuciyata kaɗan. Wai dama akan wannan magana ne ka ɗaga min hankali haka. Ai ke kan kin san abin da zai da wanda ba zai ba. Babu inda rawani ya fi cancanta kamar kan malami da basaraki. Ni kuma ke ce sarauniyata. Haka kuma ke ce malama ta a soyayya. Muddin kina kusa da ni ko kin yi nesa da ni ba zan taɓa so shiga ba. Allah nawa? To yanzu na tsaya. Za mu yi wani abu guda ɗaya ni da kai. Amma kafin nan kai min wani alƙawari guda ɗaya. Na yi miki. To shikenan. Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. A dakata mana. Me za ka yi? Ina zaune a wuri? Ashe san da nake maka na ƙarya ne. Ba wannan labarin. Hajjaji Makatu. Tashin hankali ko tarzoma za a tayar, ko wani za a ƙara gudu, ko za a shafa mai fenti, ko waye za a aika shi. Haka ne Isa Bakaki. Ina wayarka? Ash. Kamar yadda ka sani, a yanzu abubuwa duk sun juye. Wai mujiya ta tafi ɗawi su farin jini? Gashi kuma hankaka ya mai da kowa nasa. Shi sa na nemo ka. Saboda a yanzu wata uku kacal ya rage mana damar mu ta ƙare. Hajjaju, wannan ba wani abu bane ba. Kawai muna buƙatar kayan aiki ne. Ki sa ranki a inuwa kamar kin kashe mutum. Saboda kin san su suka yi karanci, saboda wayannan miyagun sun kasa sun tsare. Da zarar kun karba za a ci gaba da gashi ko babu zafin wuta. Isa Bakaki kenan. Jaji Makkatu. A matsala. Allah ya zama gatan mu. Babu komai Isa Bakaki. Yanzu asuba ta dosu. Saka jalat.
An gama caji lokaci. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba. Salamu alaikum. Salam. Oyo yau mama. Kai mama. Mama gaskiya na ji daɗi da kika cika mana alƙawari kika kawo. Yo, ashe duk kuna gida. Wallahi muna gida. Ai da ma na gaya muku da zarar an ba da ku. Zan kawo ta nan tun ta. Ai mun sai ki cika alƙawari. Ni wallahi na dai cika alƙawari ni kam. To, san da sabar da yanzu mu shiga na kai. Mama ɗakin nan. Amina. Amma na ji daɗin ganin ki ba? Gwanda da kika taho da yarinyar nan. Ai Hajiya shirin zaune ya fi na tsaye. Tunda Allah ya sa na riga na ka yarinyar nan. Yanzu ki bari kiga kamun ludayin su tukunna. Kiga ina suka sa gaba. Sannan sai mu san me za mu dora daga nan. Insha Allah na rike shi ram a hannuna. Allah kuma nake nema ya bani ikon cikawa. San abin ne kana taka ga Allah yana tashi. Kuma ta Allah ita ce gaskiya. Yanzu kinga bari in tashi me zan haɗa miki. Kinga yale wannan zan iya shiga kicin da kaina ma in nemi abin da zan ci tunda ai nan gidana ne. Wallahi. Bari in Nabila! Nabila! Nabila manyan gari. Nabila! Shi kai din magauta na yarje ba zai. Haba Hajiya, ni fa nace ki kwantar da hankalinki. Ni na san abin da zan yi. Haba da Allah, taya hankali na zai kwanta? Kamar fa mutum ne yana cikin jirgin sama mai ya ƙare. Taya hankali na zai kwanta a rike min irin wannan dukiya? Wakin manta da abin da Hausawa suke cewa maganin biri karan maguzawa. Wallahi Hajiya tunda na fara harkan nan. Ibtila'i da fargaba da tashin hankali bai taba samu na irin wannan karam. Ai na fahimce ki, ni kaina kuma hakan ya bata mana. Kuma kamar yadda kika ce, sai kin saka shi yayi nadama ni kaina abin da nake tunani kenan. Kada ki damu, zan gabatar miki da makami na yanzu. Zi! Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa mai kullum ido duk inda yake ba zai kasa. Na kasa gaba na ya faru. Bismillah. A duk lokacin da zuciya ta ga abin da take so, haske take ba duhu ba. Ba kai bane ka tashi ka ije ni a nan wuraren? Kun bayan ka san ina jiran ka. Tuntun na faɗa maka cewa ina da abin yi a gida. Kadda yake tunanin wannan zuciya za ta iya nisa da muradinta. A duk lokacin da zuciya ta rasa abin muradinta, duhu take yi ba haske ba. To ni dake hakuri. Na dai kusa, amma dai ina jin ka. Wallahi wata shashashar mata ce wacce bata san abin da take yi ba ta bata min lokaci a banza a gobe. Mata ko budurwa ko kuma ya? Ina ai za ta iya haifa ki. Wannan ko wata iriyar mata ce haka? Irin matan nan ne da ba su da tunani da hangen nesa. To dakata ne ba ma dai wannan ba. Ka san ba daga gida nake ba kuma gaskiya ina dan bukatan abin sha. Me kike da muradin ki sha? To duk abin da ya zama ready inda yana da sanyi zan yi amfani da shi ba damuwa tunda daga nan ai gida na yi. To ya kika gani? Wannan shine makamin ƙare dangin nawa. Ƙwarai, wannan makamin naki. Ya kai makami, wannan makami mai inganci ne. Na yarda da haka. A gaza suna ba,
shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba. Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Yana bisa kan hanya ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba. Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba. Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba.